sam kada ku yi amfani da doguwar mota ko jirgin ƙasa. Kun gane ko? Ita ma motar ku dinga sauyawa akai-akai. Da zaran ya gwada muku wancan, ku sheke. Kai Kati, ɗaya da rabi ne fa na dare har yanzu baka kwanta ba? Kawai ina bin diddigin tarihin wannan kes ɗin ne. Ai ko shakka babu zamu yi nasara tunda ka razana Mr. Lakshmi kuma ya razana ai. Duk da haka dai ka san sauran kwana biyu. Dole mu kasance masu kulawa kar a kulla wata tsiyar. Kai, bari kira 'yan sanda. Kai, suna da yawa fa sun kai 40. Wayo. Kaga, kai sauri ka je karfa duka kofofin ɗakuna, sannan ka kashe lantarkin gidan gaba ɗaya. Sannan kuma idan na jefa wannan kwandalar haka, ka kunna na dakika ɗaya sai ka sake kashewa, sai ka sake maimaitawa duk lokacin da na jefa kwandala. Ka kashe ka kunna. Yayin da na zubar da duka kwandalolin, daga nan kuma sai ka sake kunna wutar. Idan ka kunna kuma ba za ka sake kashewa ba. A zuwa wannan matakin na riga na gama musu illa. To shikenan barin je, ka jigo? To shikenan. Kai, ya kai wuta ta dauke. Kai, ku kasance fa an kare. Mu samu mu datsa dan iska. Kai, wai waye din kuke cewa za ku daddatsa eh? Kai, miki ba wani ya kai haka wuta ta sake daukewa. Kai ni wannan abu ya daure min kai. Kai ku an kare kai. Kai wannan mutumin fake zaman mu yake so ya mana. Ba mai cocilan ne? Ba mai cocilan ne a cikin ku? Kai, na ƙara jin wannan ƙara. Kai, ku duba yana ina. Nan da minti 10 kowa ya tabbatar ya koma cikin mota. Abin mafi mahimmanci duk abin da zai faru kar ya faru a wannan yankin. Lafiya kuwa ake faruwa ne, mun ce kamar ana ta hayaniya. Ai kamar ake faruwa ne. Lafiya kuwa. La ba komai ba. Mu ji kamar ana ta Ba hayaniya. komai. Ba komai baba, mu je ku je kwanta ba komai. Ba komai, ku je kwanta.
Bisa binciken da aka yi, shi wannan ruwa da ake kokarin tonowa za a yi amfani da shi ne domin aiwatar da noma wanda ya kasance shine aikin mutanen ƙauyen. To amma kuma yau da safe an miƙo wata takarda mai nuna cewa mutanen yankin masana'anta suke so. Kasancewar mutane masu digiri har 2000 daga wannan yanki sun rattaba hannu akan ita wannan takarda. Mai nuni ga cewa a wannan yanki masana'anta ake so a yi ba gudanar da harkokin noma ba. Mai girma mai shari'a, wannan abu san bai kasance ya bayar da ma'ana ba yadda ya zuwa ƙwararren lokaci. Kuma wace hujja muke da ita kan cewa su wannan masu sa hannu daga wannan yanki suke? A jiki sun hada da wasu takardu masu nuna cewa su waɗannan mutane daga wannan yanki suke. Kuma sanin kanka ne cewa dole ne mu baiwa maganar su muhimmanci bisa dalilin cewa su yayayyu ne daga jami'a. Mai shari'a, dole su gabatar da ingantaccen hujja mai nuna cewa su yan wannan yanki ne. Idan kana tantama akan hujjar da suka kawo, to fa lallai sai ka tabbatar da kotu da rashin ingancinta. To muna roƙo ga kotu da ta dan bamu lokaci. Za mu buƙaci a bamu takardun. To shikenan, wannan ƙara san ba za mu ci gaba da ɗage ta ba. Nan da kwana 5 za a yanke hukuncin ƙarshe. Zuwa wannan lokaci idan ba ku samu gabatar da hujja ba to za ku rasa wannan ƙarar. Saboda haka kotu ta baka lokacin da ka nema. Kotu ta tashi. Wata sabuwar matsala a cikin wannan kes din ita ce jan lokaci da kes din yake ta yi. Duka takardun shaidar gama jami'a, katunan shaida da sauran takardu duk masu inganci ne. Haka ne? Duka na duba amma ba ɗayansu da yake zaune a nan ƙasar Indiya. Dukkansu suna aiki a ƙasashen waje. Dukkansu. To amma in haka ne menene yasa ya zaɓe su? Kana da lambobin wayoyin inda suke aiki ne? Ina kan samu lambobin nasu, amma a yanzu 50 ne kawai na samu lambobin kamfanoninsu. Don Allah kai magana da su. Akwai abin da ba daidai ba. Hello, ina magana da kai ne daga Chennai. Kuma sunana Jiva. Dan wa Jiva ne? Ni ne. Abin da yake akwai. Alamu sun gwada cewa ka ba da goyon baya akan anan ƙauyen namu a gina masana'anta ko? Yaushe? San ba a yi haka ba. To amma anan ga takardunka nan dai ai sun gwada ratabawanka bisa haka. Ina yaya? Kwasar sharafa nake anan ina jira a fara noma. Anan ƙauyen namu. Akan me kuma ni zan sa hannu a wata masana'anta? To za ka iya zuwa Chennai domin ka gabatar da wannan bayani a kotu? Aiki na ka'idar shekara 4 ne. Saboda haka fasfo ɗin yana gurin mai gidanmu. Ni kuma yana direban tasi ne a nan. Fasfo ɗinka yana tare da kai? A'a, fasfo na yana gurin su. Dan uwa, ni ina aiki ne da kamfanin kwasar shara. Fasfo na kuma yana hannun kamfani. Sai na gama shekarun aiki na za su dawo min da shi. Ina aiki da kamfanin masu gadi kuma suna da tsari. Da alamu waɗannan sun yi shiri sosai. Yanzu gashi sun sa abubuwa gaba ɗaya sun ci tura. Yanzu dai ga dukkan alamu ba mu da hujjar da za mu tabbatar da maganar mu. Za mu rasa wannan ƙarar, su kuma su yi nasara. Babu yadda muka iya, su za su yi nasara domin sun shirya makirci mai ƙarfi. To kai ya kai ne, har kai kana wani jin cewa za ka samu nasara akan babban kamfani? Ka zo da wani ƙazamin lauyan ka mutu wagar lauyoyi gare mu masu kaifin basira. Daga cikin jerin waɗannan mutanen da ka gani a jadawali, ka gane ko? Ina so kasancewa ko ɗaya daga cikinsu babu wanda za ku samu nasarar sanya shi ya bar aikinsa ya zo ya muku wata shaida. Ina so ka san kamfani ne na matakin duniya, kamar yadda ƙauyenku ya kasance tamkar ƙaramin sauro a yanar gizo. Idan babban kamfani ya shiga matsala, kamfanoni masu manufa irin tasa ne kaɗai suke taimaka masa. Mu kuma mu nuna musu cewa manoma irin mu za mu samu goyon baya daga duk sauran manoman faɗin Indiya. Ya kamata duniya ta ji labarinmu. Saboda haka muna buƙatar kafofin labarai. Tabbas za mu shigar da labarinku, amma ba a shafin farko ba kamar yadda kuka buƙata. Mai yiwa wata ƙaramar kusurwa a shafi na 6 zuwa 7 haka. Domin akwai labarai da yawa masu zafi.
wannan labarin naku ya huce a yi tsawon shekara 3 gare shi. Za mu iya wani abu. Abin da za mu yi shine ku tabbatar kun zo da yara da kuma mata waɗanda abin ya shafa, ta yadda za mu sa abin ya kama da na gaske, domin haka shine tasirin. Kowa zai san baɗa kuka cikin shauki. Daga baya mu kuma za mu sa a cikin na'ura sannan mu yi mishi kwaskwarima. In ya so sai mu haska Alhadi ta gaba. Kun ga ana sawa abin zai ratsa mutane yadda ya kamata. Amma fa sai ranar Lahadi za mu haska. Kun gane? Nan da kwana 5 fa za a yanke hukunci yalla bai. Haskawa dai kan ba za ku same shi da wuri haka ba. Ha ba abin hauka ne? Sun kafa hujjojinsu na ƙarya kuma sun toshe hanyoyin da za a bayyana su. Kasancewar sun yi abin da dabara. Nasarar mu ta dogara ne kawai da goyon bayan da za mu samu daga al'umma baki ɗaya. Tabbas na fahimci halin da kuke ciki. To amma labarin ku bai da daraja a wajenmu. Misali, a ce mutum ya sheke kansa, wannan abu ne wanda darajarsa daban. Sannan kamar a ce wani ya anta wani ruwan batir, kaga shi ma darajarsa daban. Labarin ku bai da wata daraja a fuska ta aikin jarida. Kuma babu wani gidan jarida da har za su yarda su karɓi wannan labari naku. Magana ta gaskiya kenan. Wannan ayar rikici ne na ƙauye, ku yi maganin shi a ƙauye mana. Me yasa sai kun kawo mana shi nan? Alo? Alo daga ƙauyen su Jiva ne, shin akwai wanda za mu iya magana da shi a nan? To ɗan riƙe waya. Gashi waya akai daga ƙauyenku. Kaka, kana lafiya? Ina nan lafiya. Kaka, wai me yake faruwa ne har yanzu? Gaba ɗaya fa yanzu kowa a ƙauyen nan a dame yake. Kada ki damu ɗan nan. To yaya yana nan? Mama tana so ta yi magana da shi. To shi kenan kai mata. Mahaifiyarka tana son ku yi magana. Hello? Ɗan nan. Mama? Mu muna nan abunmu, muna ta muku addu'a ba dare ba rana. Muna fatan Ubangiji ya ba ku nasara. To mama. Ɗan riƙe waya ko gila tana so ta yi magana da kai. To a bata. To gashi nan. Yaya, da fatan kana lafiya. Ina lafiya. Satin da ya wuce ko babana ya mutu a can Dubai. Zuciyarsa ce ta buga. Sun ce za su turo gawarsa. Kasancewar an ce ba wanda zai dawo sai an gama kes ɗin nan. Shine muka ce ai jana'izarsa a can. Yaya, to ni zan ajiye waya. Sai an jima. Ɗan nan. A gani na, ko dai za mu rufe ido ne mu 5 ɗan nan don mu jawo hankalin masu yada labaran duniya. Mu ma mu kashe kawunan mu kawai. Ballantana ma, karkare shekara 5 zuwa 6 ya rage mana a duniya. Saboda haka, don mun sadaukar da kawunan mu, ai ba wani abu tun da mutuwa ce take jawo hankalinsu. A'a. Sai idan mun mutu ne nasu daga idanuwa su kalle mu? Wato kenan su ba za su iya taimakon manoma ba sai manoman sun mutu? Idan muka sambaɗi ƙaramin ɗan kasuwa ire-irensa za su taso su goya masa baya. Haka zalika manya-manyan masu ba da bashin ci da ceto. Amma idan zancen ya dawo akan manoma, wato kenan haka abin zai kasance ko? Shinkafa da duk wani kayan masarufi da suke amfani da shi daga ƙauye yake amma ba daga manoma ba ko? Wato don su bukatar su tana biya, ba su damu da bukatun wasu ba? Tunda su ruwa na zuwa musu a bututu, to ai ba su damu da cewa da ruwan muke musu noma ba. Dole ne mu koya musu hankali, mu ɗanɗana musu su da suka dogara da ruwan bututu irin wahalan da muka kasance muna sha a ƙauye. Nan da kwanaki 3 masu zuwa ruwa ba zai gudana ba a Chennai.
ta yadda ban da tunanin ruwa ba abin da kowa zai dinga yi. A wannan lokacin ne za ku ga yadda 'yan jarida za su kawo kansu a gare mu. Ta ya hakan zai yiwu? Ka kawo min takardar zubin Chennai. Kashi 70 na ruwan Chennai yana zuwa ne daga babban tafki na dam. Kashi 20 kuma yana shigowa ne a motocin tanka. Kashi 10 kuma daga rijiyoyin burtsatse. Saboda haka zamu datse wannan kashi 70 din wanda ta bututu yake shigowa. Yayin da masu samun ruwa ta wannan kashi 70 din suka koma wa motocin tanka, to a rana ta biyu kawai ma ruwan zai kasa ta yadda ba zai ishi kowa ba. Domin ruwan motocin tankar an karar da shi. A rana ta uku, zancen ruwa zai zama zancen da zai karaɗe ko ina. Kuma wannan abu zamu yi shi ne ba wai dan al'umma ta wahala ba. Za mu aiwatar da haka ne domin su san wahalar da muke sha. Su ma kafofin labarai hankalin sai dawo kanmu. Shikenan. To amma tafki guda nawa ne suka haɗa kashi 70 din? Tafkin ruwa na dam guda 5 ne ake da su gaba ɗaya a garin nan. To amma shi wannan dakatar da ruwan ta yaya ne za a aiwatar da shi? Zan faɗa muku. Kuma wane ne zai aiwatar? Da ni da ku ne. Mu kuma da wannan tsufan namu me za mu iya? Ai mun yi tsufa da yawa. Dan nan kasancewar ba za mu mori ba ne, yasa 'ya'yan mu suka tafi, suka kama aiki suka bar mu a gida. To me don kun tsufa? Da akwai mutane da yawa wanda a cikin tsufarsu suka ci gagarumar nasara. Idan kuma kuna tantama zan kafa muku hujja da Mahatma Gandhi da kuma Mama Teresa. Waɗannan mutane biyu sun ci gagarumar nasara ne a shekarunsu na tsufa. Shi aiwatar da abu ba a shekaru yake ba, a zuciya yake. Saboda haka ya kamata mu nuna wa 'yan uwanku waɗanda suka jefar da ku. Waye yake tare da ni? Sauran abokanku da kuke ganin suna da jarumta da jajircewa za ku iya gayyatar su. Ƙwarai. Domin muna buƙatar ƙarin mutum 60. Tun karfe 5 ya kamata a ce mun isa, gashi yanzu mun yi makarar awa 1. Kai, sauka. Tabbatar kana ɗauka wancan bututun ya fito da kyau fa. Ya fito. To. Angita, ke ki je ta bangaren ɗaya dam ɗin. Saura suna can suna jira. To shikenan na tafi. Ravi. Na'am. Kai kuma ka je dam ɗin gabas. To an gama. Kaka, idan an gama ɗauka ka samu ka sa a faifai, sannan ka makala shi a nan daidai sama, ka gane? Yadda za a gani ko? To. Yawa. Saura ku kuma kawai ku biyo ni. Yawa ga murfin nan. Kaga yin labai suna ciki ta za mu kunna injin ruwa. Maza ka je ka sanar da 'yan sanda da suke wannan yankin.
a cikin nan ne? Kai, na ce waye a ciki ne? Me ma'anar haka? Ku yi maza ku fito, ko kuma shigo cikin nan same ku. Kai, ka shigo mana. Kana shigowa za mu san da wuta. Ga dai fetur kana gani ko daga mu har kai. Mu babbake a cikin wurin. Tabbiyar labai da mutane a ciki, kuma duka tsoffi ne. Suna barazana za su kona kansu. Yalla bai, tun takwas ya kamata a ce mun saki ruwan nan. Gashi yanzu har karfe 9 ta yi. Yalla bai, yanzu na samu labarin cewa sauran dam guda 5 ma su ma da an je an yi irin abin da aka yi a nan. Mutane sun shige bututun. Yanzu ake gaya min a oba. Kai ku baya kai. Baya ka ce baya. Kai ku bada guri mana, ku bada guri. Yalla bai. Mun yi kokarin mu fasa bututun daga gefe da gefe yalla bai. Amma da suka ji ana kokarin fasawa sai su zirare su ƙara yin gaba. Saboda haka wannan dabarar sam ta yiwuwa yadda muke bukata. Kuma kowanne a cikinsu yana da fetur a hannunsa yalla bai. Abin zai zama babban matsala an ka samu wata tangarda. Yalla bai, wannan yaron na ƙauye ji ba shi yake tafiyar da komi, kuma shi ma yana ciki tare da su. Maganarsa kadai kuma suke saurara. Ta yaya haka lokaci ɗaya ƙauyawa za su yi mugun tunani haka? Yanan bangaren naku yake. Munan cike yake da 'yan jarida. Tashoshin turanci, Telugu, Hindi, Malayalam, Bengali, abin da sai wanda muka zaɓa. A halin yanzu ma ai ba ma bukatar su, kuma ba za mu bayar da wata amsa ba har sai al'ummar gari ta tambaye mu. 'Yan ƙauye sun tsayar da ruwan can nai. Wannan babban labari ne. ne aka tashi da wani babban al'amari wanda ya rikita garin Chennai gaba daya. Yayin da wasu mutanen ƙauye suka dakile gudanar ruwa a garin Chennai. Da gaske akwai Arufar Gasan mai shekaru 73, Krishnamurti mai shekara 71, Gurna Adam mai shekara 69, Darisami mai shekara 74, Sundara Pandi mai shekara 72, Dorai mai shekara 71, Rana Murti mai shekara 73, Wasa Mati mai shekara 75. Kin ga kaka ana gwado shi a talabijin. La, mai gida, ka zo ga baba ana gwado shi a talabijin. Muna dawa daga hutun rabin lokaci, za mu ci gaba da tattaunawa akan wannan babban al'amari wanda ya kasance tamkar ciwon ido ga al'umma. Saboda haka sai mun hada a zango na gaba. Jiba yana sauraron labaran Hindi. Kai ba labaran Hindi ba ne, labaran Bengali ne. Ayo. Ina jin ki Angita. Kakana yana nan ko? Yana lafiya. To ka ce masa ina so in yi magana da shi. Kawu, Angita tana so ta yi magana da kai a waya. To, bari zo.
Yau da man jiwa ta lokacin da ta kira na baka wannan gashi. Wannan ai zobe na gani ko? Wannan zoben naka ne. Sanya shi ya gwada cewa mun yi baiko kenan. Saboda haka daga yau, ka san abin da ya rage mana shine aure kadai. Idan kuma na kira wayarka, na gano kana hira da wata ko? Sai na sambaɗe ka. To shikenan. A yau ne ilahirin garin Chennai ya rude a yayin da mutane suke karfa mai kama da fashi a kan ruwa. Duk inda aka san akwai ruwa mutane sai sun shiga sun fasa sun kwaso ruwan. Gari ya shiga rudani. Mai jima ruwa nan ne, menene haka me haka jama'a? Kai, hamagon banza, shashashu, jahilan banza kawai. Mu talakawa ne, ba jahilai ba, ka sani. Karancin ruwan ya yi karanci, hatta kai ta kawo. Mutane suna tare tankokin ruwa suna kwashe ruwan da ke ciki. Jami'an tsaro sun kasa cin karfin mutane yayin da wannan abu ke faruwa. Yau an samu kwana ɗaya cir babu ruwa a garin Chennai. Sauran jihohi sun nuna goyon bayan su ga mutanen ƙauyen Jiva, amma ba kuma san banda mutanen Chennai yayin da suke ta wayo a bisa halin da suke ciki. A halin yanzu, za mu tattauna da mutanen da suke wajen Chennai domin mu ji ra'ayoyinsu bisa wannan al'amari. Muna jin ka. Shekarun 20 bamu da ruwa, su kuma kwana ɗaya tak sun tashi hankalin mutane. Mu da bamu da ruwan duniya ta yi shiru. Kenan mu ba mutane ba ne? Ina zo ina wannan sana'ar ne anan saboda babu ruwa a ƙauyen mu. Ku yi kokarin sauraron koken waɗannan mutane domin ku ji ra'ayoyinsu su ma. Bismillah. San ba daidai bane a ce za haɗa yanayin birni da na ƙauye. Haba da Allah. Ta ya za a ce daidai ne kawai wasu ƙauyawa su zo shiga bututun ruwan mutane, haba da Allah. Shi ta zama ni wallahi mutanen nan ma sun yi min daidai. Mu da muka yi shekara da shekaru ba mu da ruwa. Uffan babu wanda ya taɓa cewa a kai. Yanzu gashi an yi walƙiya kowa ya ga kowa. Saboda haka waɗannan mutane sun yi daidai. Mutumina, ya ka ji to? Baka ji mai ke gudana a rediyo ba? Mutane sai nuna mana goyon bayan suke akan wannan abu? Amma su mutanen da suke gari ai haushin mu suke ji. Gobe dai zan yi magana da 'yan jarida a kai. Daga wannan matakin shine za mu san kuma menene muke fuskanta. Kuma wannan zai ƙara ba mu ƙarfin gwiwa da za mu fuskanci Shirak a kotu. Mu samu nasara a kan shi. Sai dai akwai matsala ɗaya. Ta me? Jiba ya tsere kuma yana dawowa izuwa nan. Idan aka samu akasi komai zai iya lalacewa. Wannan shine babban abin damuwa. Kada mu yi asarar komai. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin kanun labaran namu. Kamar yadda kuka sani yau ana cikin kwana na biyu kenan da garin Chennai take fuskantar matsalar ruwa. Yayin da Jiva da mutane 40 suka shiga bututun ruwan gari suka ce ba za su fito ba har sai duniya ta shaida da matsalar su. Jami'an 'yan sanda sun jarraba dabaru da yawa domin su ga sun fito da wayannan mutane. Amma gaba ɗaya abin sai ya ci tura. A halin yanzu ministan gida yana cewa da zarar Yau ce rana ta biyu da garin Chennai ke fama da karancin ruwa. Wannan abu ya faru ne sanadiyar wasu mutanen ƙauye da suka shiga bututun ruwan a ƙarƙashin jagorancin Jiva kuma sun ce ba za su fito ba har sai an ji kokensu. Jami'an tsaro suna gudanar da bincike akan maksudin wannan al'amari. Ya kamata ba mu hanzarta kada a samu matsala. Gwara mai sauri mu tafi. To ba matsala, ina zuwa. Ya mazaje mu je maza mu je. Wannan shine karo na farko da kusoshin manya-manyan kamfanonin India suka hada a guri daya. Ba wai don kulle wata harkar kasuwanci ba, sai dai don warware wata matsalar da ta shafi baki daya. Saboda haka dole ne mu haɗa kawunan mu ga mun ɗauki matakan da suka dace don kawo ƙarshen wannan matsala. Haka ne, ni masana'antar shampo gare ni. A kowace roba ɗaya ta shampo, kwai 45 ake amfani da su. Idan kowane ɗan talakan gari ya ce a tafau sai ya ci kwai, to dai ta yake nan zan haɗa shampo. Yana da gaskiya kuwa. Gaskiya fa mu sani idan har ya rasa wannan kes ɗin, to dukkan mu za mu shiga matsala. Domin akan kamfanoni guda 12 kisa 33 ne.
kun ga nan gaba ma kenan cewa za a yi na ajiye ke saki sannan haƙura kenan. Sam kada 'yan jarida su shiga wannan maganar. Na ɗebo hayar mutane su 400 da zaran jiba ya fito zai magana da 'yan jarida tuni za su fito su kundume dan iska. A to yayi kyau. Idan da bukata zan iya taimakawa da duk wani dogon turanci da za a yi. Ni kuma zan ba da gudunmawar kuɗi. Na gode muku. Zan yi nasara akan wannan kes ɗin. Na gode sosai. Yanzu kana so ka ce duk wannan abu wancan tattirin ne ya aikata? Wato duk shi ya murtuko wannan cakwakiya ya samu 'yan sanda da 'yan jarida duk a cikin rudani. To ba komai. Me? Shin ka gani da kyau kuwa? Kwarai kuwa ji ba na gani tare da sufeta yanzu suka shiga mota suka fita tare. To ya aka ya fito daga bututun kuma ma tare da sufeta? Ko dai kuma wani abin yake shiryawa da walakin gora a miya. Bari koma me sai na gano. Yalla bai! Yalla bai ga sanan duka suna raye. Ku sheke mu inspector. Ku kawo mun jiba. Kar ku bata lokaci. To yalla bai. Me? Da gaske? Kware ma kuwa. In tabbatar maka? Kana so ka gani? In nuna ma? To shikenan. Bari in dauka ma duba wayar ka da ka gani. Ka gan shi? Ga jiba kana gani? Yanzu ka yadda? Kai wannan abu kamar almana. Mutane 400 zan ce su koma kawai. Kai barka. Kana ji, ina son gaya maka wani abu. A al'amari mai girma irin wannan, kada ka yi amfani da 'yan daban gida. Akwai waɗanda zan turo maka domin su kula da tsaronka. To madalla. Kamar yadda rahoto ya zo mana a yau ne aka ce Jiva zai tattauna da manema labarai. Wannan ne yasa aka yi cincirindo a bakin bututu ana jiransa. Farka. Ba yau ne ya kamata a yi hira da kai ba? Kalla ga can suna ta jiranka. Ce ne wani abu mana. Yi magana. Gobe-goben nan sai na ci wannan kes ɗin. Ba wai kai ka yi duka wa mutane na 50 ba? To sake gwadawa yanzu. Yi man. Ba ka watsar da kuɗaɗen da na baka ba? To kalla abin ne faru yanzu. Wato da na sanya wuka a wuyan tsofaffinka shine ni ma ka samun ko? Ni ka sawa? Sake gwadawa to. Tun farko ma ya kamata da na sheke ka. Ko baka sani ba. Yanzu gashi sauran ƙauyuka ma ka buɗe musu idanuwansu. Kana jin kai jan wuya ne ko? Ka ɗauka cewa idan kai magana da 'yan jarida za ka canza abin da kotu za ta zartar ne? Ji ba, to su waɗannan rubabun me za su ce?
mai ido na yake gane min anan. Jiba biyu wannan ko dai fuska aka sa mashi ne iye. A'a kai me fara ne? Me ki wato makirci kana ko? Makirci ne ba? Makirci ne. Ya haka zai kasance. Haka ba zai taba yiwuwa ba. Kai wannan kai tsaye yake haskawa? Kai ba magana nake ba? Yalla bai kai tsaye yake haska. Kai wai me kai ne? Gaya mun me ka shirya? Jama'a, barkanmu dai. Za ku iya fara tambayoyinku. Wace tambaya za mu yi maka? Ka zo ka tara waɗannan tsofaffin a nan. Wannan babban kuskure kai. Tsofaffi? Zo yalla bai. Zo mana zo. Ƙara so. Idan na kintata daidai, kai ne kace tsofi ko? Da kyau. Yaushe ne shuka bishiyarka ta ƙarshe? Shekaru 2 ko kuma shekaru 5 da suka wuce? Muƙaddara wannan lokacin ma yayi kusa. Kamar shekaru 10 da suka wuce fa. Ko yalla bai. Tabbas na yi shukar kwalliya a gidana. To kaga su waɗannan tsofaffin kuma ba shukar kwalliya suke yi ba. Suna shuka ne domin rayuwarku ta yau da kullum. Wuce, a ƙara gaba. Reshen babban kamfanin Amurka na duniya sun yi sanadiyar lalacewa ƙauyuka 200. Ƙauye guda ɗaya wanda ya musu tirjiya shine ƙauyen wayannan. Kuma domin ƙwato martabarsu, mutane 9 ne suka sadaukar da rayukansu. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu domin mu sanar da duniya akan wannan, amma ba wanda ya saurare mu. Shin da kai wanda ya taɓa tuna manoman nan duk lokacin da ya tashi cin shinkafa? An manta su ne sanadi kuma silar samun abinci? A ina hankulan al'umma suke yayin da a cikin tsukun shekarun da aka lalata gonaki 7,000, yayin da aka dakile wa manoma hanyoyin samun ruwa, ballantana har su aiwatar da nomansu. Wasu da ba al'umma ce a gabansu ba suna ta tauye su, kuma kuna zaune kuna kallo ba abin da ya dame ku. A ina manoma za su samu ruwa bayan kamfanonin kayan sha na zaki suna kwashe ruwa lita 9,000 a kowace rana? Ba fa barar abinci suke yi ba, ba kuma cewa suka yi ku ba su wani kuɗi ba. Abin da fa kawai suke bukata ruwan da za su aiwatar da ayyukansu na noma. Ba kuma iya su waɗannan manoman ba, har da waɗansu dubanni ma waɗanda suka gudu. Manoman da suka ɗauki shekaru 20 suna noma, suna ba ku abincin da za ku ci yau da gobe, yau gashi suna cikin mummunan hali. Bari faɗa muku wani abu wanda mai yawa ba ku sani ba. A faɗin ƙasar Indiya a cikin kowane minti 30 ana samun manomi ɗaya wanda yake sheke kansa saboda takaici. Kuma wannan abu da na faɗa muku ya ɗauki tsawon shekara 10 yana faruwa. Mutanen da suke baku abinci yanzu gashi sai raguwa suke yi, kuma yanzu akalla akwai 100,000 ma waɗanda suka koma wasu sana'o'in ma daban. Kuma a yanzu ina so ku sani wannan al'amari da kuka rena ya shafi yankunan ƙauyuka da yawa, sannan su kuma ƙauyukan da suka yi tirjiya kuma suka doge akan abin da ya dace, su kuma manya-manyan kamfanoni sun yi ca a kansu. Ƙarshenta su kansu manoman yunwa ne zai kashe su. Yau mai kamfanin giya fa, wannan magana ba harsashe ba ce, gaskiya ce zan faɗa akan mai kamfanin giya a yau. Mai kamfanin giya ne zai zama ana bin shi bashin miliyan 500, amma akan wannan ba zai kashe kanshi ba. Zai je neman bashi sannan kuma ba za a hana shi ba. Amma za ka ga manomi 500 kawai ake bin sa bashi. Ƙarshe sai dai ta kai shi ya kashe kansa, ku kuma 'yan gari wannan san ba shine damuwanku ba. Domin abubuwa irin waɗannan ko 'yan birni ba ku da lokacinsu ai. A talabijin muka so mu kawo kukanmu a bamu dama. Su 'yan gidan talabijin din su ne suka ce ba za su haska mu ba, saboda a gurin ku wannan ba abin ɗaukar hankali ba ne, saboda ba nishadi a cikin al'amuranmu kuma babu zubar da jini. Mu fa ba muna cewa ba ma son masana'antu bane a ƙasar India. Cewa fa muka yi mun fi son masu amfani da sinadarai daga halitta.
sabulu, man shafawa, man gashi, magani da mayukan ƙara haske. A dinga amfani da sinadarai daga itatuwa, ba wai sinadaran da za su illata mutane ba. Saboda karancin sinadaran amfani, jariran Indiya guda 5,000 ne suke mutuwa a kowace rana. A ce kowane mai kuɗi ya ce lalle dole sai sabulun ɓaure zai yi wanka da shi. To wannan fa manuniya ce akan cewa cin ɓaure ya haramta ga ɗan talakan Indiya. Yanzu kana so ka ce kenan ruwa ya yi tsada da yawa? Jinan ruwa ne kaɗai? Sabis na yanan gizo-gizo, a hakan ma mai ƙarfin tuji, gashi dai iska ne, a kimanin miliyoyi ake sai da shi ga al'umma baki ɗaya. Abinda wayar wani take ci, wani mutum ɗin ma baya ci. Wannan abu kuma mun yi shi ne domin mu koya wa manyan kamfanoni hankali, ba wai don mu cusguna wa al'umma ba. Saboda haka kada ku yi mana mummunan fahimta, a bisa kwana 3 da muka hana ku ruwa, muna so ku gafarce mu. Kuma nan da minti 40 muna son gaya muku cewa za ku ci gaba da samun ruwa. Batun samun ruwa a ƙauye kuma wannan ya dogara ne da abin da kotu za ta yanke. Da fatan 'yan sanda ba za su bi mu ba, domin za mu miƙa kanmu a kotu gobe. Angita, ki bi su ku tafi. Su dai sai ka kai su can inda na gaya maka, kaji ko? Zan zo same ku anan da daddare. Ba mu san fa inda jiba yake ba, domin ma fa ina ganin 'yan sandan Kalkuta su ma fa sun zo nan. To ba ku mije ka kawai. Wato wancan shine Katiko? Da kyau, to na gane. Tsarin ya burge ni. Ka sani, ƙauyenku tabbas sai ya zamo nawa. Angita, na ajiye a can, ki je ki dauko. Halo? To gashi nan. Kaka ga waya, ana so a yi magana da kai. Alo? Ƙwarai kuwa. Kenan kun gana a talabijin. Jikata ce. Ƙwarai kuwa. Wato dai na yi kyau a talabijin. Ta ya za a yi, ai dole sai da haka. Ta shi kenan, sai an jima kenan. Alo? Jikata ce. Waya shi ta gani ne a talabijin. Shi ne ta kira ta gaya min. Alo Rabi, ka ce kai da Kati kun samu shanawa a talabijin. Kun sani alfahari da kufa. Ai san ban taɓa tsammanin irin haka daga Kati ba. Jinjina daga dabar mu. Tukunna ya na jana ta kiran Kati da wani suna wai jiba. Ko ya canza suna ne ba mu sani ba. A'a, Rabi. Alo Rabi. Ya dai, ba magana ne? Gashi an ɗauka kuma bai ce komi ba. Kai Kati! Kati kana ina ne wai? Ya dai dan nan, waye kuma Kati kake ta kira? Wato, kawai dai ina kira ne, amma dai ba wani abu ne. Kai jiba! Aha, yawa. Yaushe ne Kati zai dawo? Nan da lokaci kaɗan Kati zai zo. Ka je ku ci abinci tukunna. Wani sunan ka ambata?
Ga wannan takardar. Dukkaninku ku 10 sai kun sa hannu a kai. Menene aka rubuta a kai? Iya? Cewa mun janye ƙaranmu kuma ƙauyenmu gaba ɗaya za mu ba su. Ƙauyen namu kake magana haka? Nawa ka sai da ƙauyen namu? Dukkanin mu ka sai da mu. Ina ka gaiji ba kuma? Mugu mace amana. Yanzu ina ka gaiji ba ka gaya mana. A'a baba, kwata da hankalin ka baba. Duk da tsofanmu, menene ya sa ka cuce mu ɗan nan? Na ce menene ya sa ka cuce mu? Kai, ya isa, ka ƙara furta wata magana ba zan girmama shekarunka ba. Kwarai kuwa, da farko niyyar mu cuce ku, da aka wayi gari ya ji matsalar da kuke ciki shine canza ra'ayinsa. Kwarai, kamar yadda kuke manoma haka mamansa ta kasance. Za ta je birni domin aikatau, ta samu haɗari, ta rasu. Baya so ku wahala ne kamar yadda mahaifiyarsa ta wahala. Shi yasa ya tsaya domin ya taimake ku. Ko kun dauka duk wannan abin da yake muku yana yi ne domin daga ƙarshe ya samu kuɗi iye? Kuma wannan sa hannun ma da yake nema ku yi, kun dauka damfara ku zai yi saboda ce ta rayuwar jiba yake so ku yi. Ko ba shine yazo ya zauna da ku ba lokacin da ƴancin ku suka guje ku. Shikenan kada Allah sa ku bashi sa hannun naku. Ni kuma ina tabbatar muku da cewa ba za ku sake ganin jiba ba. Ai da mun ku ba ku san soyayya ta gaskiya ba, shi yasa ƴancin ku suka gudu suka bar ku. Kada ka sake faɗan wannan maganar. Baba, na roƙe ku yadda da ni. Ku daure ku sa hannu akan wannan takardar. Domin sanya hannunku shi zai ceto rayuwar jiba. Dan Allah ku daure ku yadda da ni. Ku yadda da ni. Nan da miƙo min takardar. Lalle dole jiba ya dawo. Dole kuma mu samu ruwa ƙauyenmu. Ko da ɗaya ne bai samu ba lalle za mu rasa rayukanmu. Ka ji ɗan nan. Duk za ku samu. Ko da a ce sanadin hakan zan rasa raina. Sa hannun sun inganta yallaɓai. Ku sake shi ya tafi. Ba na kawo ka nan bane dan sake shi ya tafi. Kamar yadda ni ma ba na zo bane baka wannan takardar. Kai me haka kake yi? Kai hauka ne wani rashin mutunci ne wannan.
je zan ji da su. Kaje zan ji da komi. Kada ka damu kaji. A'a. Kaga. Gobe za a yanke hukunci a kotu. Rayuwarka tana da muhimmanci. Kaje kawai. Ka tafi na ce. Jiba. Ka gaya wa Angita na musu ƙarya. Amma soyayya ta a gare ta. Har cikin zuciyata ta gaske ce. Maza ka tafi. Mansa ya yi mana alkawarin jiba da kuma ruwa a ƙauyenmu. Amma kuma duka cikinmu ba wanda ya ce masa shi ma ya dawo. Ai ga katican.
aboki kati. Zan je maka sallan lantarki. Yau da zaman kotu ya zo ƙarshe bayan doguwar takaddama da aka samu a tsakani. Saboda haka kotu ta yanke hukunci bayan ta gudanar da nazari mai zurfi kuma mai faɗi, wanda hakan ya tabbatarwa da kotu cewar duk wasu hujjoji da aka kawo na bogi ne, mai nuna cewar masana'anta ake bukata a wannan ƙauye. A bisa haka ne wannan kotu take umarnin cewa da a dawo wa masu ƙauye da ƙauyensu, sannan baya ga haka a bar manoma da su haƙi ruwan da yake ƙarƙashin ƙasarsu domin aiwatar da harkarsu ta noma. Wannan shine hukuncin da kotu ta zartar. Daga bisani sauran ƙauyuka ma kamar su Yalla Graman, Yeri Garam, Purangalam, Are Galam, Porkala Alipre, Segeparte, Nandam Yosite, Turwari, Simsere da Umfari, duka wannan kotu ta sa a yi bincike akan al'amuransu. Baya ga haka, jiba da mutane 40 waɗanda suka hana gudanar ruwa a garin na kwana 3. Kotu ta yanke shawarar ba za ta hukunta su ba bisa wannan abu da suka aikata. Yawa bari mu ce zan wuce ko. Yawa dan ba da hanya bari mu ce ko. Yawa dan gyara bari mu ce ko. Jiba Kati ne yake so yi magana da kai. Lokati in kana ina ne? In da Allah ka zo mana, ina so ne in gwada musu kai. Ina wannan burinka ne. Kai kaɗai ya kamata a ce kana gurin. Duk da haka ina jin ba a yi adalci ba, domin kusan kai ne kai komi, ba ni ne ba. Abu mafi mahimmanci shine manoma suna farin ciki kan cewa jiba ɗinsu abin ƙaunarsu ya dawo yana tare da su, kuma ma bugu da ƙari ni fa dama tsirarre ne daga magarƙama, saboda haka bai dace ina nan ba. Dan Allah ko za ka iya taimaka min ka ba an gita waya? Ban san ta ya zan miki bayani ba. Ba na son wani abu ya shiga tsakanina da ke an gita. Na tabbatar da cewa kana da kyakkyawar zuciya, saboda haka duk daɗewa zan jira ka. Ko da na har abada ne, zan jira ka. Ina so in tabbatar maka, zan rike maka amana. யார் பெற்ற மகனோ நீ, யார் பெற்ற மகனோ இந்த ஊர் கும்பிடும் குலசாமி இவன். ஊர் செய்த தவமோ, இந்த ஊர் செய்த தவமோ, மண்ணை காப்பாற்றிடும் இவனாதி சிவன். அடிவேர் தந்த வேர்வைக்கு ஈடில்லையே, இந்த ஊர் பூக்கும் நேரத்தில் நீ இல்லையே. யாரோ யாரோ நீ யாரோ, இன்பம் தந்த கண்ணீரோ. யாரோ யாரோ நீ யாரோ, இன்பம் தந்த கண்ணீரோ. யார் பெற்ற மகனோ நீ, யார் பெற்ற மகனோ இந்த ஊர் கும்பிடும் குலசாமி இவன்.
இல்லையோ முறைதான் ஒரு முறைதான் உன்னை பார்த்தால் அது வரமே நினைத்தால் உன்னை நினைத்தால் கண்ணில் கண்ணீர் மழை வருமே யாரோ யாரோ நீ யாரோ இன்பம் தந்த கண்ணீரோ யாரோ யாரோ நீ யாரோ இன்பம் தந்த கண்ணீரோ யார் பெற்ற மகனோ நீ யார் பெற்ற மகனோ இந்த ஊர் கும்பிடும் குலசாமி இவன் அடிவேர் வந்த வேர்வைக்கு ஈடில்லையே இந்த ஊர் பூக்கும் நேரத்தில் நீ இல்லையே யாரோ யாரோ நீ யாரோ இன்பம் தந்த கண்ணீரோ யாரோ யாரோ நீ யாரோ இன்பம் தந்த கண்ணீரோ யார் பெற்ற மகனோ நீ யார் பெற்ற மகனோ இந்த ஊர் கும்பிடும் குலசாமி இவன் Hajiya Mufi barka da warhaka. Wallahi dama ina da wasu sakin tambayoyi ne da nake son saka miki a madadin masoya. An ce album ɗinki ya fita, amma sai gashi da yawa suna kukan cewa babu shi a kasuwa. Shin ko me yasa? Assalamu alaikum jama'a. Da fari ina so in miƙa saƙon gaisuwana da ɗimbin godiya ga ilahirin masoyana na yanar gizo-gizo da duniya baki ɗaya. Dangane da korafe-korafe da aka dinga samu akan rashin samun album ɗina a wasu guraren, matsalar ba daga ni bace ba kuma daga kamfani bane sai dai daga kasuwancin album ɗin. To yanzu Hajiya Mufi wani mataki aka ɗauka kenan domin mazge wannan shakwakiya? A halin yanzu ina so in sanar da fans ɗina cewa kamfani ya fito da wasu tsare-tsare ta yadda za a samu album ɗin a ko'ina. Akwai lambar wayar da za a bayar ta wacce za ku iya sanar da kamfani a ina ne ba a sami album ɗin ba. Kuma bayan haka ina so in taya 'yan uwana da masoyana murnar shigowa sabuwar shekara. To yanzu da kika yi batun sabuwar shekara, wani tanadi kenan kika yi wa ilahirar masoyanki baki daya? A shekara ta 2015 ina so na wa masoyana albishir na ɗimbin wasannin da zan shigo musu da shi. Jama'ar Kano, Bauchi, Kaduna da Mina, Gane mai, Zandar, Maradi da Tawa, Mufi a ƙarƙashin Algaita Record za ta zo muku wasa. To sauran inda da akwai masoya wanda baki ambata ba, shin kina da wani sabo ne na musamman a gare su? Sauran guraren da ban ambaci sunan ku ba kuna raina kuma Allah yadda zan kawo muku ziyara. To menene sabon ki kuma na ƙarshe a yanzu? Mufi ina tare da ku kuma Algaita Records na tare da ku. Dangane da wannan album na Mufi, idan a yankin da kuke akwai buƙatarsa, sai kuma aka samu akasi babu shi a nan, kuna iya kira ko kuma turo saƙo domin ku sanar ta wannan lambar. Amma dan Allah ku sani wannan lambar ta abin da ya shafi album ɗin Mufi ne kadai, kuma a bisa haka ne kadai za mu iya sauraron mai kira ko kuma mai turo saƙo. A sababu da kallo lafiya daga Algaita Records, wato yaya ga Algaita Dub Studio. Ni ne Shamsuddin Lukman, wanda aka fi sani da El Shams.